'Yan sanda sun cika hannu da magidancin da ya kashe matarsa kan naira 1,000 kacal a jihar Adamawa. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin Najeriya ta ce ta kama wani magidanci da ake zargi da kisan matarsa sakamakon rikici kan naira 1,000. BBC ta rawaito wannan labari. Wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan mai suna Suleiman Ungoroje ya fitar ranar Alhamis da cewa mutumin mai suna Hamma Usman mai shekara 41 da ke karamar hukumar Ganye yana hannunta bisa zargin kisan matarsa mai suna Rabiatu Usman. Mr. Ungoroje ya ce mutumin yana so ya faɗa mana cewar bisa ganganci ne kashe Rabiatu akan naira 1,000. Mutumin da ake zargi ya mayar da martani cikin fushi inda ya buga kanta a bango, ma'ana ya buga kan matar tasa a bango. Nan take ta yanke jiki ta faɗi, aka garzaya da ita asibiti. Ana zuwa ba wata ta ce gagarin kuna. Daga bisani 'yan sanda sun kamo mutumin bayan wani dan uwan matar ya kai musu rahoton faruwar lamarin. Ya kara da cewa bincike ya gano cewa mutumin da ake zargi da kisan, wanda ma'aikacin gwamnati ne, yana da 'ya'ya 5 da suka haifa tare da matar a tsawon shekaru 16 da suka yi a matsayin mata da miji. Me ra'ayinka akan wannan gagarumin laifi da wannan bawan Allah ya afka? To Allah kiyaye mu sharrin zuciya, Allah kuma ya tsare mu. Muna so ka danna mana subscribe ko kuma ki danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan kuma kun yi subscribe tun a baya, muna so ku yi like ku share bidiyon mu, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura muka bidiyo masu muhimmanci irin wannan. Muna godiya.